aran malam Kanu. Allah ya taimaki Mr. Lawi na dambu ikon Allah. Wannan haka yake da Kanu. Ikon Allah. Dambu mai hawa uku. Maganan dambu dai siyasa ta mana abin da ba mu yi tsammani ba. Ban gane ba. To bi sabilillahi Kanu a ce yanda dambu ya jajirce a Yoben nan har aka gama raba mukaman nan har yanzu ban ji sunan dambu ba. Wai ba a ba dambu komai ba? Wallahi har yanzu Kanu. Lawi a yanda dambu yake da Kashim. To ni a yanda dambu yake da Tinubu. Duk wani kamfen fa da wata kaca ta wahala a cikin kamfen ɗin fa dambu fa da shi akai ba. Wallahi kuwa Kanu. Ai bari in gaya maka wani abu. Wato dambu da yayi wani kira yayi wani turare yayi wani hazo yayi wani gangami a Yoba lokacin zuwan Tinubu. Lokacin mai girma shugaban kasa foma shugaban kasa General Muhammadu Buhari shi ma yana Yobe. Sai da suka jinjina wa dambu wallahi. Amma kuma Lawi akwai abin da nake tunani. To, ka san ita gwamnati cikin yardar Allah faɗi ne da ita Allah ya buɗa ta. wannan haka yake. To zai iya yiwa akwai wani mukami da Ubangiji ya yi mata tanadin sa a ciki. Gaskiya Kawai ne. dai gaggawa maka ɗansa amma an ce mai haƙuri baya rasawa. Haka yake. To dai mu ci gaba da addu'a domin na san cewa cikin yardar Allah Allah yadda zai samu alkhairi a ciki. Wannan gaskiya ne. Kuma duk mutumin da yake Yobe babu wanda bai san waye dambu ba. Ƙwarai. Shi ake kira dambu mai hawa uku. Ko mara kare ya san cau. Kuma inna ta san kalwa kalwa ta san inna. Wannan gaskiya ne. Shi ake ni kira da duk bakin cikin tanda sai an ciwaina. Wannan gaskiya ne. Dan Allah buga mun tamburan dambu ni inda ranka baka kadan tamburan dambu ba na jin daɗi. Ai ni har ka sa ka tanzara ni. Kai Kanu, na'am. maganan DG na fara. DG campaign da ake bayani. Distinguish. Muhammad Hassan Dambu ala taimake ka. Allah ya kara ma nasara. Ka saba na saba. Marga-margan dutse ta fi gaban ajiyu. Kai Don kutumar ubansu. wallahi Don me gabzan uwarsu. Don me tura uwarsu rami. Dambuwa zai ga da kai ne. Babu. Yau kai da kake da kashin. kuma yana da Allah. Kuma wannan gaskiyarka. Wallahi kuma yana da Allah. Don ya sa Allah gabansa ya sa manzon Allah gabansa. Ba Sanata Dambu daban ne. Dan da an aike shi ana salati ana sunansa ana walima ana ta kiran manzo rasul. wannan gaskiya ne wallahi. Dan haka sai ka gagare su. Dambu mai yobe. Na baba mai asuwa duka sha zamanka. Kuma Baba na- na tashin sai ta Allah. Kuma na yi mafarkin ya yi gwamna. Albarkar ya rasul 2027 ma. To gwamna za a baka. Wallahi na yi mafarki ya yi gwamna. Na yi Don mai mafarki. gabzon uwarsu. Don mai tura uwarsu rami. Kanu. Na'am. Shi dambun da nake bayani. Scholarship ya ba da nashi, injina ya ba da nashi, auren zawarawa ya fa daura, na marayu ya fa daura. Ka ji Wallahi Allah, ka ji fa. masallatai ya ma fa gyara. To kaga wannan dambu ne da baya shaƙe mutum. Kaga asibiti sabuwa ma ya kera. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dubbawa nan ya ba da nashi. Kanu, Na'am. transformer ya bayar da nashi. Takin noma dambu ya bada. Inna lillahi. Kaga yanzu Kuma ya bawa matasan mu aiki. yanda ake cikin nan. Buhun masara dambu ya bada, shinkafa dambu ya bada, taliya ta katan dambu ya bada. Na rantse da Allah Kuma ya girmama iyayen mu tsofaffi. kuma har da kuɗi a harkar. Dambu dattawan mu suna yabansa, mata na yabansa, Wannan gaskiya ne. matasa na yabansa. Kai, Dambun ne ba. Muhammad Hassan dambu, Dambun ne kuma dambun da baya shaƙe mutum. ai shi dambu ya fi waccan. Sanatan gangan, sanatan ganganci, sanatan ɗan ba ƙara, sanatan da ke cin taliyar ƙarshe. Wa yake ta wancan? Mai goshi ne kamar an ɗaura bulo a leda. Sanata ne ba amma kama ya saci akuya. Gani, yanzu nan za a yi ta kare wai raman mai ya zagi maye mai gudun laifi ya karmasa ta mai gudun rigima ya maru soja. Gaskiya ne. Wai mai gudun haushi ya ɗaukare mai gudun mutuwa ya rijiya. Ina mun zai koma ba haushi. Maganar dambu na fara. Biji kamfen na yobe. Ya sa Allah gabansa ya sa manzon Allah gabansa. Sallallahu alaihi wasallam. Dambu amanan mata ka sha zamanka. Dambu amanan mata ka sha zamanka. Ƙwarai kuwa. Ka san shi babban wa uba ne. Na rantsa da Allah. Wai ina Sanata Dambu. wannan ogan naka. Amanan Yusuf. Yusuf soja ubangidan mu. Ka gama lafiya. Yusuf soja ubangidan mu. Ka gama lafiya. Alama aiki da mu more. Na rantsa da Allah. General Yusuf. Sojojin mu suna yabanka. Na rantsa da Allah. In Allah ya so. Oga Yusuf da nake bayani. Babban soja. Gungurin namijin zaki kafin mantuwa dutse na mutan Madina ko uwan kura ki mantu nama. Na Muhammad Hassan Dambu.
amanan mata uban gidanmu dambu ka tsaya ka jini duk mai kusan ganin ka mai kusan arzikin ka na buga mu uwar su diga a tsaye daga nan ta kai kauran na moda an gama dambu uban da yake bai san ganin ka mai kusan mulkin gurin ka na tara a daidaitan kasan nan na danna ya hakuri haka akan dambu sai dai a karmu ya hakuri don kutumar ubanku don mai gamsan uwarku don mai tura uwarku rami sanata dambu maganar mota ta zana fara Allah ya kara ma fahimta maganar mota ta zana fara za a baka mota Allah ne ya baka Allah ya yi ma lumana Allah ya yi ma hazaka Lawi. Allah ya baka arzikin ka ba wani kato mai bazo ba mai kamar tafkin da ruwa ya kare Lawi na rantsa da Allah Lawi Kanu dambu na yi mafarkin ya baka mota nagode kuma shaida ka zaɓa nagode Allah ya saka Allah ka taimaki dambu amin alfarmar annabi da alqur'ani ubangijin Allah ya daura mu akan Allah ka kula da dambu amin Allah ga dambu amin Allah ka yi masa gwamna amin ya Allah Allah ka kunyata munafikansa dan hasken Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dambu ya rike Allah ya rike annabi Muhammadu ku kuma kun rike Alhaji Muhammadu wannan gaskiya ne Lawi mu tafi nagode